Salamu alaikum. Barkanku da warhaka. Yawwa kan karatun da muka tsaya jiya nake so mu tashi daga wurin. Mun tsaya ne akan state da muke da su a Najeriya. Yawwa. Farko akwai kudin da ka haife mu. Yawwa, akwai Jigawa, akwai Kaduna, akwai Bauchi, akwai Lokoja, akwai Adamawa, akwai Ibadan, akwai Taraba, akwai Enugu, akwai Maiduguri, akwai Osun. Sannan akwai kaji ka kuma, kaji ka. Sauran ku kuma ya aka ciki. Bangaren kayan marmari akwai bula, akwai kankana, akwai mangoro, akwai rogo. Ai ba cikin kayan marmari. Malam. Na'am? Fitsari yake ji. To a da lafiya. Malam. Malam fitsari. Kai ma fitsari kake ji? Kai ma tayi ka je kai. Ku je ku yi fitsarin ku dan. Wannan yayi zureren katan waje. Ana rage cikin nan ne. A da lafiya kar ku dade. Da kun gama ku dawo. Yanzu ma kuwa. Kai, anya yaran nan kalau. Ni na ga wannan ya ce zai fitsari, wannan zai fitsari. Lokaci guda sun kwaye ko da yake ina ga karatu suka sha. Ni kofar. Ni kofar zan fito zan bude. Anya. Kai. Na ka san da. Ni da wannan karatu. Ni wannan karatu na kasa kai. Kullum abu da malamin ne. Ko kuma da ko ai ku tsami na je ran je yi karatu nan ba. Ina zuwa. Wanda muka ce ba. Malam daga kun mutar da cikin gidan diga ba. Ba dole ba. Abu ne kullum abu da ake koya mana. Wai sunan testing. Wannan ka tambaye sunayen. Kayan marmari sunan abincin ma. Hadda rogo. Sunan abincin. Wai hadda wanda ganganci irin naku tun farko me ya kai ku zuwa wajen wannan mutumin koyi karatu? Mutumin da bai taba zama aji an koya mai karatu ba? Bare ma kuwa. Kace Man doda, ai bai taba zama aji an koya mai karatu ba da ai a ƙarshe ma da aka kai shi firamare zuwa ya fito ya fasa malamin kai. Ai wallahi ba ku zama. Ku je mai rubutu Sai yaushe. Bari in yi labarai na minti 2. To jama'a assalamu alaikum, mai labarai ne daga gidan rediyon karantarwa ake sauraro, sahi ne na al'amuran nishadantarwa. Wa alaikum kai